Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayyana wa duniya cewa tabbas idan har da ransa yana raye kuma bai mutu ba, wayannan ma'aikata nashi da aka kora mutum 3 masu bashi tsaro zai ci gaba da basu albashi daidai da abin da gwamnati take ɗaukar wannan albashi take basu har tsawon rayuwarsa. Wanda kuma bidiyo ne guda mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya wannan cikakken bayani kuma ya bayyana hakan a cikin wannan bidiyo. Bayan koran ma'aikatan da ake ba wa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara tsaro wanda suka yi harbe-harbe bisa ba ka'ida ba, sannan kuma gwamnati ta yi dismiss ɗinsu, mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya wannan alƙawarin. To gare cikakken rahoton nan da bidiyon yana zo maka kai tsaye a cikin wannan tasha tamu yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Daular Arewa TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar kararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Daular Arewa TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bayani dalla-dalla akan cewa zai ci gaba da bawa wa'annan 'yan sanda mutum 3 da aka kora albashi har zuwa ƙarshen rayuwarsa da kuma iya lokacin da ƙarfinsa ya tsaya haka. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara dai ya ce wayannan ma'aikata nashi guda 3 da aka kora wanda su suke bashi tsaro kuma a dalilinsa suka samu wannan matsala aka kore su kuma sun ɗauki kaddara sun fawwala wa Allah. Ya ce zai ci gaba da ɗaukar albashi daidai da abin da gwamnati take ba su, wannan albashin zai ci gaba da ba su hakan, inda kuma nan da nan cece ku sai barke a social media mutane suke ganin kamar da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara jari ya ɗauka ya ba su kowa ya koma kasuwanci, wasu kuma suke ganin kamar da wata kyauta ya ɗauka gagaruma ya musu da ya fi wannan albashi da ya ce zai ci gaba da biyan su. Amma kuma wannan albashi da ya ce zai ci gaba da biyan su za su ji daɗin hakan ba ɗan ƙarami ba, saboda abin da suke samu ne a baya, sannan kuma za a ɗore da ba su kawai aikin ne da kuma izza ta kakin babu ita tattare da su. So dai wayannan ma'aikata dai da aka kora dai ba abin da zamu ce sai dai Allah subhanahu wataala ya sa hakan shine mafi alkhairi a tattare da rayuwarsu, sannan kuma Allah ya zaba musu abin da ya fi alkhairi a nan gaba. So mai sauraro me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da maka ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba da sakonninku da kusa ba kuma na koda yaushe da zaran mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta da bibiyar wannan channel din tamu mai suna Daular Arewa TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood din da ma labaran siyasa gabaki daya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a cikin sababbin bidiyoyinmu da muke kawo muku kullun da kullun a wannan tasha tamu.